Kumurci jarumi ne wanda ya shahara a masana'antar shirya fina-finai, wanda ya ƙaurin suna a wurin mutunci da mu'amala da nagarta da dattako. An haife shi a shekara ta 1974, haifaffen garin Maiduguri ne, wanda ya girma a nan jihar Kano, wato unguwar Gyaɗi-Gyaɗi ko a ce Tarauni. Asalinsa makallacin fina-finan Indiya ne, domin shi irin yana kallon fina-finan Indiya, yana karanta magazin tare da shi da Sarki Ali Nuhu a Kannywood da Hafiz Bello. Majalisar su ɗaya idan sun taso ko daga filin bal ko abin da sukan zauna su hira, sai su zo su ta musu akan Indiya da wani wane ne da sauransu. Kullum a majalisar nan. Amma yakan yi sha'awar waƙe-waƙe da masana'antar Kannywood. Wani ƙauyen sun ce yakan je gurin mai dawayya domin su zauna a ofis yana koyon waƙa da sauransu yana yi, to kuma Allah bai sa zai zama mawaƙin ba, sai da a masana'antar Kannywood jarumi. Sha'abu Lawan Kumurci ya kasance tun farkonsa, kamar da na gaya muku cewa shi daman shi mutum ne mai kallon Indiya da sauransu. Hafiz Bello sai ya gan shi sai ya ce masa za ka yi kyau da fim fa, sai ce sun ɗauki abin ma kamar wasa, domin yana ganin kamar ba zai kyau da wani fim ba da sauransu. Sai ran nan sai ce akwai wani fim da za a yi Jangala, amma za ka yi kyau da jarumi kai. Ali Nuhu ya zo a matsayin boss a Jangala ɗin nan kenan, sai aka ba shi a matsayin Ali Nuhu ya zo a matsayin Hafiz ka ce amana ta wayo ne DJ Jangala ta mai gari, Jangala ta mai gari. Yau ɗin nan kaina ne ke ciwo ɗin nan, mara nake yi. To shi ne ya zo a matsayin wannan Jangala ɗin nan boss ɗin da, to ƙarshe da juyi sai aka ɗauko wani fim mai suna Uquba, sai aka sa shi a matsayin Uquba. A nan ya samu wannan sunan Kumurci. Shi Sha'abu Kumurci ya karatun addini da na bokonsa sosai kuwa, sannan yana da cikin jarumai masu zaman lafiya a masana'antar Kannywood. Kamar yadda muka gaya muku a shafin na Gwammaja Entertainment, ba shi da abokin faɗa a Kannywood, kuma kana faɗa da shi bai sani ba, dan shi ganinsa ma wahala yake wa jama'a, sai dai ko a WhatsApp ko a Instagram da sauransu. Madalla da kai Kumurci har ya samu ya auri Balaraba. Da asali Balaraba, kamar da muka faɗa, marigayiya Allah ya mata rahama, tana tsoron sa, mata kallon fim ɗinsa, amma ƙarshe sai Allah ya haddasa da soyayya kuma aka yi aure ba a tare ba. Mara nake jama'a, akwai haƙuri yau ɗin nan Allah. Sai ƙara haɗuwa da Maryam Gwammaja, wato Maryam Buzuwa. Shi wasu kai auren Allah bai sa zai lastin ba, ƙarshe duk sun koma ga Allah. Da kamar Balaraba ɗan har Maryam ɗin sai ƙara sabon aure yanzu. Sha'abu Kumurci na cikin amincin Allah da kirki da nagarta, domin shi mutum ne mai mu'amala da kowa a Kannywood kamar ni yake. Ni ma ina hulɗa da kowa a Kannywood, ba na fushi da kowa, amma kai fushi da ni a aikin banza kai, idan na ganka zan ce wani ko in ce wance. Madalla da kai Sha'abu Lawan Kumurci, ina fatan alkhairi. Tarihin labarin Kumurci kamar yadda na fara muku ɗazun nan, Sha'abu Lawan Kumurci ya kasance mutumin kirki ne, ba shi da abokanan fada a masana'antar shirya fina-finan Kannywood. A cikin fina-finansa yana zuwa a Billion Role, wato ɗan daba ko mai zalunci a cikin fim, amma a zahirin rayuwarsa mutumin kirki ne Kumurci, mai mu'amala da 'yan fim, mai mu'amala da kowa da kowa, da kuru baya raina kowa, yana da zamantakewa da kowa, sannan kuma ba shi da wulaƙanta al'umma da masoyansa. Sha'abu Kumurci ya kasance ya samu jarabawa a wurin auratayya, inda Allah ya haɗa shi soyayya da Balaraba, marigayiya Balaraba, yayin Maryam Malika. Ita da mutum asali fans ɗinsa ce, kullum suka haɗu wurin aiki ta kalle shi, da ya bincike sai aka ce ita asalinsa ba ta son ma fina-finansa, ba ta kallon fina-finan Sha'abu Lawan Kumurci, saboda ita 'yar Fulani ce, tana da tsoro. Shi kuma a cikin fina-finai yana zalunci, yana kisa, amma cikin ikon Allah sai Allah ya kaddara shi zai aure ta, amma kuma a ran da za a kai ta ɗakin mijinta, a nan suka yi accident, ta mutu a hanyar zuwa gidan miji. Allah ya haɗa mu da ita a gidan aljanna baki ɗaya. Sha'abu ya maku a gurin mutuwar matarsa Balaraba Muhammad, wanda duk a Kannywood lokacin ba a yi mutuwa da yawa a Kannywood ba. Hankalinmu duk ya firgita a lokacin, muna wurin aiki ya tashi, aka ce a tashi an yi rasuwa a Kannywood, muka tashi muka ba aiki. Ana cikin haka sai Allah ya ƙara bashi wata yarinya Maryam yar Gwammaja, wato Maryam Kumurci, wacce aka santa da Maryam Buzuwa. Ita ma Allah ya haɗa jininta da shi, aka zo aka yi soyayya har aka yi aure, amma auren bai lastin ba. Ƙarshe sai ta fita da gidansa, ta auri yayin Musba Ahmed a gidansa ta rasu. Sha'abu Kumurci sai ya ƙara aure, yanzu haka yana tare da iyalinsa lafiya da 'ya'yansa da komai, amma ya fi ga yanayin yana fito a fina-finai, amma ya fi ga irin business ɗinsa da kuma irin gidan gala,
babba ne sosai a gidan gala Sha'ibu Kumurci, amma yana yin fina-finan idan labari ya masa kuma an gayyace shi. Madalla da kai Sha'ibu Kumurci, Kannywood tana alfahari da kai, tana kuma girmamawa da yanayin nagartarka da yanayin amanarka da kirkinka da ƙaunar mu 'yan fim baki daya. Mu ne maka fatan alkhairi. Za ku iya samu a wannan lamba kamar haka domin talla 081